أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من أقول يا الله تبارك وتعالى دي ساكي دعوة دمو والنمور كما يددي أكسمو كنزونا كون نيساتي إن شاء الله بمن كرنت وأن للتافي لأكي تيما كبائر واتمانا الكبائر شيني من ينزنبي وأن شيمي ينسن إن بيتوبة وألا بيمتو أكي zai shiga wuta sai dai idan Allah ya so cikin baiwarsa da fadalarsa da rahamarsa ya yafe masa. Amma daga cikin kaba'ir din to banda abu daya wanda yake shine kabira na farko da muka yi a cikin wannan littafi shine al-ishraku billah, hada wani da Allah. To shi kam idan mutum ya mutu akai to babu zancen ya samu rahamar Allah tabaraka wa ta'ala, kuma in ya shiga wuta ya dawama. Wato ma'ana ishraku billah shine hada wani da Allah a wurin bauta. To abin da ake ce mai ibada wanda ake yi wa Allah, ko kamar sallah ko haji ko wani abu, ko kuma a zuciyar mutum ya kulle a zuciyarsa yana da wani Allah wanda ya kamata ya bautawa, ba Allah mai sama mai ƙasa mai kowa mai komai wanda ya halicci kowa ya halicci komai. To idan mutum a zuciyarsa ya rike, ko da ya san Allah na akwai shi amma yana ganin Allah ba ɗaya ba ne ko biyu ne ko uku ko allolin suna da yawa, to wannan ana ce masa mushriki mai tsafi mai haɗa wani da Allah. To in ya mutu bai tuba ba shi zai shiga wuta, kuma in ya shiga ya dawama. Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye. Amma idan ba wannan ba, sauran kaba'ir ko zina ne ko ƙarya ko liwaɗi ko dai abin da ya kama da wannan, to mutum zai shiga wuta in dai musulmi ne amma zai fito. To Allah ya kiyaye mu. Insha Allah za mu dora inda muka aje satin sama. Muna cikin kabira na 26 ne ko? Mun dan yi nisa a cikinta. Ina ga saura bai da yawa wanda za mu kai ƙarshen ta mu shiga cikin na 27. Ya ce yanzu za mu shiga fil hadari min ad-dukhuli ala adh-dhalamati wa mukhalatatihim wa mu'awanatihim. Wato yanzu karatun da za mu yi a yau don takaitaccen lokacin nan shine tsoratar da mutane fil hadari. Wannan karatun da za mu yi a yau tsoratar da mutane ne min ad-dukhuli, ga mutane su iya kansu ga shiga ko kulla hulɗa ala adh-dhalamati, ga azzalumai. Azzalumi ka san mutum azzalumi ne, kai hulɗa da shi, ko ku mutane ka san azzalumai ne ya kasance kana hulɗa da su, kana zamantakewa da su, wannan ma kabira ne wanda in mutum ya mutu haka lalle ba sai ya shiga wuta. Wa mukhalatatihim, da kuma tsoratar da jama'a da za a yi a cikin hulɗa da su. Kaga abin ya zama kamar kashi biyu.
wannan ya shiga ne cikin su kila ba wani kyakkyawan hulɗa yake da su ba ba zama na kub da kub bane amma yana tare da su wannan ko mukhalatatihim wato ya shiga tare da su yana hulɗa kuma ta kub da shi da su wa mu'awanatihim da kuma taimaka musu azzalumi ba za ka taimake shi ba akan zalumcin sa sai dai kamar karatun da zai biyo yanzu gaba kadan yanda za ka taimaki annabi ya faɗa ansur akhaka zaliman kana aw mazluman ka taimaka wa dan uwanka ko azzalimi ne ko ko shi aka zalunta to za mu ji bayani insha Allah idan karatun mu ya kai in lokaci ya ba mu qala Allah ta'ala Allah ya faɗa cikin Qur'ani wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum an-nar ku mutane anan ba wai ana nufin wai ko musulmi ko mu'mini a kowa ma kowane mutum domin wani lokaci zaka ji an ce ya ayyuhan nasu an kirmi mutane kowa da kowa to wannan ma kafiri ya shiga ciki to ire-ire waɗannan maganganu wannan ayoyi kafiri ma ya shiga ciki ba sai musulmi ba balle mu'mini wala tarkanu karku karkata kuma da hankalinku ku yi hulɗa ila alladhina zalamu ga mutanen da kuka san azzalumai ne babban zalunci shine hada wani da Allah abinda aka faɗa a farko inna shirka la zulmun azim sannan akwai azzulmu zulumatu yawmul qiyama to babba dai daga ciki shine hada wani da Allah wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum an-nar lalle ku idan kuka kulla hulɗa kuka jibinci azzalumai wallahi za ku shiga wuta inji Allah to hulɗan nan da kuma karkata zuwa gare su shine zai fassara muna yanda malamai magabata salaf suka fassara wannan ayar wannan sura ne kar a manta suratu hud ce warkunu hahuna malai ce abinda ake nufi da rukun anan tunda Allah ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu kaku karkata ko karku mai da hankali ko karku kulla hulda da azzalumai to a rukun anan karkatu wanda aka hana muna warkunu hahuna shine as-sukunu natsuwa ila shay zuwa ga wani abu والميل اليه بالمحبه da kuma wato karkatuwa zuwa ga wani abu da soyayya hankalinka ya koma wurin sa to ka sai a ce maka ka zama rakin wato mai karkatuwa kenan tunda an ce wala tarkanu ila alladhina zalamu wai na fassara mana arkun kenan abinda ke da arkun shine duk mutumin da ka san azzalumi ne to karka kulla hulɗa da shi tafiya ma in ta hada ku ko da a caba kake kabu daidai nassin wannan ayar ka san wannan mutum azzalumi ne karka dauke shi a babur ɗinka domin ya biya ka indai ka san azzalumi ne karka dauke shi wannan kenan shine mailu karkatuwa ko kuma sukun natsuwa ka san mutum azzalumi ne amma ka natsu da shi domin akwai zama na lalura ba natsuwa misali tafiya ta hada ku a wani gari ka tare mota kai baka da motar kanka kai ka tare mota ko a tasha ko a wani wuri kana facin za sai ka shiga mota to da ka shiga motar shi kuma wani azzalumi da ka sani a garin ku ko a unguwarku shi ma sai ya shiga motar to kaga wannan baka natsu da shi ba lalura ta hada ku abin nan da bahaushe yake cewa zaman doya da manja
saboda haka da kun fita mota kun rabu shi yasa ma annabi yake cewa aljaru qabla ad-dab makwabci ma kamin ka sai gida ka bincika ka gani so waye makwabta an ka maka tallar gida to kar kai saurin kawai kwaram kwaram ka je ka biya kudin gida ka duba ka gani so waye makwabtan ka akwai azzalumi akwai azzalumi akwai barawo na fili ko barawo na boye domin akwai barawo na fili akwai barawo na bayyane to karka ka bari sai ka bincika ka gani in ka ga makwabtan ka mutanen kirki ne sai kai hullar ka da su in ba na kirki bane karka yi hurda da su ko ba sai da saman nan nan da bai ba shine wal mailu ilayhi bil mahabba da karkatuwa wurin sa shi azzalimi ka karkatu wurin sa tare da soyayya to in kai haka ka zama mai kaba'ir kai ma duk yana cikin ana so an nuna mana matsayin zalunci qala ibn abbas radiyallahu anhuma dan abbas Allah shede da shi da shi da mahaifinsa yace la tamilu kullal mail fil muhabbati wa na'am da walinil kalami wal mawaddati yace ma'anar nasin qur'anin da yace wala tarkanu shine ma'anarsa inji dan abbas kasan dan abbas sahabi annabi muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam har akwai tafsiri wanda yake danganta da cewa tafsirin dan abbas ne an rubuta daidai yanda aka ji shi ibnu abbas din ya fassara saboda annabi yayi bishi yace wannan ya san tafsirin alqur'ani saboda kai da kace ibnu abbas ya fassari wani aya sai ka yarda saboda shi ya samu annabi ya bashi garanti cewa masani tafsirin qur'ani ne yace ma'anar wannan aya la tamilu kullal mail karka karkatu kai dan adam ko wace irin karkatuwa fil muhabbati a cikin soyayya walinil kalami da kuma sanyaya magana wal mawaddati da kuma kauna ga azzalumi idan ka san mutum azzalumi ne karka kulla hulla da shi karka yi sanyin magana da shi balle ya ji dadi ka zama abokinsa in ma gaisuwa ta hada ku da shi tun ka san musulmi ne domin zalunci ba zai fi da kai musulunci ba in ka san musulmi ne kawai assalamu alaikum wa alaikum assalam shi kenan zaman hira ko zance ya gida ya iyali ya jama in dai azzalumi ne to kar kai hulla da shi anan kuma zalunci maganar mu na farko babban zalunci shine kafirci to shi wannan ba a zancensa saboda shi mutum baya cikin matsarin musulmi kaga sallama ma bata halatta kai masa ba amma zalunci akwai riya shi ma zalunci ne domin inda ya kamata ka aza ibada ba kai ta ba akwai zalunci ne cutar dan uwanka musulmi ko kai wani ma'aikacin hukuma ne baka zuwa office daidai lokacin da akila kana kai malamin primary ne kuma malamin secondary ne kai alkawali ai ma albashi 20,000 ko fiye da haka amma karfe kaza za ka zo zuwa karfe kaza ko karfe 8 zuwa 12 amma baka zuwa sai karfe 10 ko kana kwana 1 ko 2 baka zo ba kun ba dalili tabbatacce kai azzalumi ne baka shiga office daidai lokaci to kai azzalumi ne to in ka san mutum haka yake kar kai hulɗa da shi saboda azzalumi ne koko a shi wani ma'aikaci ne wanda yake da wata office yana hade albashin mutum biyar a cikin nasa ya game kuma ka sani kar kai hulɗa da shi azzalumi ne balle ka nemi taimakon sa inji ibnu abbas yace shine tafsirin wannan aya ko kuma shi wani ma'aikaci ne ko wani dan siyasa ne wanda idan haƙƙin mutane ya zo sai ya danne baya ba su abinsu to wannan azzalumi ne ko mai masu ƙarin 00 din nan wannan duk in dai ka san mutum haka yake kar kai hulɗa da shi azzalumi ne wa qala ikrama na wa qala suddiyu wa ibn zaidin la tudahinu adh-dhalamata
batun wai sakin fuska mu'amila ta sakin fuska amma a zuciyarka ma ba ka so mudahana shine ka saka ran mutum fuska amma a zuciyarka ba ka son sa amma ka saka masa ka fuska ka waye masa fuska kuna hulla ya kaza ya al'amari ya kaza ya kaza shi ba ya iya ganewa a ido a fili cewa kai ba ka son sa kuma wanda kuna hulla ba zai iya gane ba ka son sa ba saboda sakin fuska amma a zuciyarka ba ka son sa shine mudahana to in dai azzalumi ne ba a yadda kai mudahana da shi ba irin wannan ya tafi abinsa ka tafi abinka kullu hulda da azzalumi hadari ne babba wa kala ikramatu huwa an yuti'ahum wa yuwaddahum kai ikrama yace a abinda ake nufi shine kai wa azzalumi da'a kuma ka so shi to in ka so azzalumi kuma ya baka umurni kabi to kai ma ka zama azzalumi wa qala abul aliya amma shi ko abul aliya ce la tardau bi amalihim yace shi abin da ya fahimta nassin wannan ayar ma'anarta duk wanda ka san azzalumi ne karka yadda da zaluncin sa shine kai ma annasa kaji magana ta kai kamar guda hudu kenan ga ta ibnu abbas ga ta ya suddi gata ibnu zaid gata ikrama kuma gata abul aliya kaji sun kai kamar guda biyar kenan ko kuma hudu to fatamassakumun naru yace to Allah yace wuta za ta taba ku fa za ku sha wuta lahira shine ma'anar fatamassakumun nar ma'anar sa fa yusibukum lafahuha shine kuwa zafinta zai shafe ku wato in ka zama dai daga cikin waɗannan dabi'un duk yanda aka yi sai ka shiga wuta sai dai ka fito daga baya wato wanda ya mutu da kafirci shi dai zai dawoma wuta shi yasa an kaji maganar kafirci zaka ce an ce khalidina fiha abada amma mazinaci azzalimi wai inda ya mutu da la ilaha illallah to sai dai fatamassahun nar sai dai shiga wuta amma ya fito saboda wannan aiki ba aikin musulmi bane aikin kafirai ne tunda kada ki kafirai wurin wannan yin aiki to wuta gidan musulmi ne amma a wuta subhanallah wuta gidan kafirai ce amma aljanna gidan musulmi ce to tunda ka harka kafirai wurin aikin kafirci a duniya to sai ka raka su shiga wuta ku zauna tukuna daga baya in ka gama zaman rakiya da gurgudun dade wanda kai kana yin lalata to sai a fudda kai a dawo da kai aljanna amma kamin a dawo an sha wahala an sha wuta Allah yake yayyo wa malakum min dunillahi min awliya kuma in kuka mutu hakan ba ku da waɗansu maga'isa wanda za su hana Allah ya sa ku wuta ne don mutum ya kiyaye wannan wa qala ibn abbas radiyallahu anhu anhuma ma lakum min mani'in yamna'ukum min adhabillah ma'anar wannan aya cewa wa malakum min dunillahi min awliya yace ma'anar sa malakum ba ku da min mani'in wani mai hani yamna'ukum min adhabillah wanda zai hana ku da Allah shi muku azabar ne Allah tabaraka wa ta'ala yake yi thumma la tunsarun sannan ba ku samu agaje ku lalle sai an sa ku wuta idan kuka mutu kuna zalunci wato la tumna'una min azabihi ba wani wanda yake ya hana ai muku azaba ya kare ku yace kar ai muku azaba ku mutu azzalumai to ba wanda yake ya hana ku wa qala Allah ta'ala ukhshurul ladina zalamu wa azwajahum Allah kuma ya faɗa a cikin wani aya yace idan an je lahira ana kare hisabi sai Allah yace ukhshuru ku gargada alladina zalamu wanda suka yi zalunci a duniya ku kada su wuta wa azwajahum da mataimakansu azwajahum anan mataimakansu wanda suka zama abokanin haɗi a wurin zalunci to abokanin haɗin shine za a yi mana bayani za a ji filla filla waye abokin haɗin azzalumi wanda sai sun shiga wuta din ba wani nihin matar take ba nan a'a matarka in ta taimaka maka ita ma da ita in ba taimaka maka ba da ita ba mahaifinka in ya taimaka maka ya shiga cikin azwajahum da shi dan kama in ya taimaka maka da shi in bai taimaka maka ba shi ma ba da shi ba wannan ne mata aure bane kawai wannan wa azwajahum dinnan wai abokanin hulda
da ma abin da yasa ce mata zauja ita saboda kana hulda da ita ka zama ita ta zama kai ai ashbahihim ake nufi wanda suka zama ire-iren su wa amsalihim da kamannin su wanda ya zama da shi da azzalimi duka dai wa tabaihim da kuma wanda suka yi musu biyayya wurin zalimci din idan ka zama mutum azzalimi ne ya tura ka je kai sata misali ga abucan shi wannan gugumin mambara bu sai tura kai ce je dauko to in ka je ka dauko to da kai da shi duka kun zama barayin saboda ka idan ka dauko ka hanunta masa idan shari'a ta kama ku in za a yi shari'a musulunci da kai da ka dauko da shi da ya karba duza tsinke muku hannaye da za ka koyi barawo a wuya ya je gurgu barawo yana dauko yana mika maka kai kana ka goya shi yana daukowa yana mika maka shi gurgu shi mai wanda ya dauka ya dauko barawo gurgu shi kuma kago ne kaga makabu ba iya sata shi kadai sai ya hada hankali ya hada binnan da shi da gurgu gurgu yace ya ga wurin sata amma ba iya zuwa shi kadai shi ko makabu ba iya zuwa shi kadai saboda ba idanu sai ce to ka azani a wuya sai aza ka a wuya Allah kiyaye ko ya aza shi dai ko to shi kenan sai aka tafi gurgu yana daukowa yana ba makabu shi kuma makabu yana sa a cikin jaka to lokacin da aka kama su da gurgun wanda shi ya dauko da makabu da yake mikawa duk barayu ne za a tsinke musu hannaye saboda haka in ka yadda da azzalimi ya saka azzalimi ce ai ni ya sani ne ni ya sani ne to shari'a za ta duba da gani tilas ne sai kai masa da'a idan ba tilas bane sai kai masa da'a to duk kun zama barayu amma in ya zama tilas idan ba kai masa da'a ba zai kashe ka to su malamai anan suka yi tawili suka ce to shine barawo kai ba barawo bane وعن ابن عباس وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يكون أمراء يغشاهم قواش أو هواش من الناس يظلمون ويكذبون فمن دخل عليهم وصدقهم بكذبهم وآنهم على ظلمهم على ظلمهم فليس مني ولست منه ومن لم يدخل عليهم ولم يعينهم على ظلمهم فهو مني وأنا منه وأن حديث ابن مسعود رضي الله عنه يجي manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace za a yi wadansu masu mulki nan gaba annabi yake fadar wannan kaga wannan annabi ya san gaibu kenan irin wanda Allah ya sanar da shi in muka fada zaka ji lokacin ya kai ko akwai saura amma tun shekara 1400 fa da wani abu annabi yake fadin wannan magana wannan ba gaibu bane yakunu umara'u za a yi wadansu masu mulki ya ga shahum gawashun aw hawashun azzalumai ko kuma mayaudara hawashi ko mayaudara da gawashi da hawashi duk kamar guda ne wannan mayaudari wannan azzalumi ai kaga an mayaudari azzalumi ne su yi sai ce abu kenan alamuna maka ko wancan duk ma'ana ɗaya ne wannan mayaudari wannan azzalumi kaga azzalumi shine mayaudari kaga mayaudari shine azzalumi to za a yi waɗansu masu mulki nan gaba in ji annabi Muhammadu ya ce wanda za su kulla hulɗa da su su ne mayaudara ko azzalumai minan nas daga cikin mutane ba wai aljanu ba ne ko wai waɗansu dabbobi ya zulimuna wa yakzibuna suna zalumcin jama'ar da suke mallaka kuma suna yi musu ƙarya kamar yanzu ya samu mafi yawa a yanzu sai a zo wurin kamfen za mu gyara muku wannan kwalbati idan kuka ba mu ƙuri'o'inku muka ci zaɓe za mu yi muku aiki da Allah ba haka suke cewa ba ko za mu yi muku titi ko za mu kawo muku wutar lantarki ko za mu gyara muku famfuna ko a'a za mu yi muku asibiti ko makarantun nan za mu yi muku kaza sai sun yi alƙawari mafi yawa suka zo kamfen sai sun yi alƙawari da Allah mafi yawa suna cikawa to duk wanda dan takarar da yazo yi muku kamfen bai cika ba azzalumi ne kar kai hulɗa da shi balle ka zama dan banga siyasar sa balle ka bi shi balle ka je neman taimako wurin sa in ka nemi taimako wurin sa ya baka kaci wuta balbal daidai karatun da muke karantawa
kada ku yi kanku da irin waɗannan masu takarar nan da suke ƙarya idan suka haye mulki abinda suka yi alƙawari ba za su yi ba ai da dan takara shi alƙawarin abinda ya san zai iya kuma wallahi duk dan takarar da yayi ƙarya wurin kamfen ya dauki alƙawarin da ya san ba zai iya ba wallahi lahira sai Allah ya tambaye shi kuma wallahi sai ya shiga wuta sai koyi Allah ya yafe masa wanda ga wannan masu mulkin da suke ta yanzu aksaruhum duk mafi yawan su in ba Allah ya gaje su ba sai sun shiga wuta ba duk mafi yawan su in ba Allah ya gaje su ba amma a cikin su ka samu na kwarai saboda ba za ka ga me kace dukkan su ba na kwarai bane yanzu kamar nan duk masallacin ne ma za ka ce kowa na kwarai bane saboda mun zo mun yi alwala mun shigo masallaci dole akwai wanda ba na kwarai ba akwai wanda baki la daukan takalma ya kawo shi sai dai in bai samu sa'a ba faman dakhala alaihim annabi ce duk wanda ya shiga cikin su yay hulda da su kabi su ka zama dan banga siyasar su wasaddaqahum bi kadabihim qarairakin sun da suka yi ya gazganta su wa anahum ala zulmihim balle fa ya taimaka musu akan zalimcin su da shi yake zuwa yawan kafin ko zuwa yawan qarairakiya a gari gari a kauye kauye da shi yake zuwa shine dan bangan su in ya fito sai kai sai wani kuma da ƙarya fa in kaji sai kai sai wani ya yarda an bashi wani abu idan ba a bashi ba sai kaji yace bai yarda ba lokaci ya kai ne to wanda ya haka inji annabi fa laysa bi nace wallahi ba shi tare da ni mufaji annabi yake magana wanda annabi yace wanda Allah yace baya fadi sai nace ya fada kuma yanda ku anil hawa in huwa illa wahyuha walastu minhu ba ni tare da shi ba shi tare da ni wa man lam yadkhul alaihim wanda bai shiga cikin su ya dinga hulda da su ba kaga yanzu in ka zama wani babba kusa ga kanciya man ko wani minista ko wani sai a je yana kiran wai ya samu shiga shi babban mutum ne ai ya kaskanta ne da ya zama kusa da wani inda ya zalumi ne ai ya kaskanta ne me ruwanka da su kai harkan ga su yi tasu mana wa man lam yadkhul alaihim wanda bai shiga cikin su ya hulda da su ba wa lam yamnahum ala zulmihim bai hana su eh shine ko wa man lam yadkhul alaihim wanda bai shiga cikin su ba wa lam inhum bai taimaka musu ba ala zulmihim ga zalimcin da suke yi fa huwa minni wa ana minhu shina tare da ni inji annabi ina tare da shi Allah ya sa mu zama cikin wadannan na karshen wancan na farkon kuma Allah ya sa ba mu cikin su lokaci yayi muna fatar wanda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan sa wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe muna Allah ya sa mu zama masu imani cikakku Allah ya kiyaye mu ya kiyaye mu daga sarmu Najeriya Allah ya dauke mu na corona Allah ya yaye mu na boko haram da kuma kidnapping duka Allah ya raba mu da su kuma muna addu'a daga sarmu Najeriya musamman wannan jiha ta mu Allah ya ba mu kwanciyar hankali da garin mu da sauran garuruwan musulmi gaba daya barka annabi masu taimakon musulunci Allah ya taimake su masu kullar musulunci sharri Allah ya kiyaye mu sharrin su ya mai da sharrin su ga kawo nan su masu mulkin kasan mu gaba daya Allah ya dasar da su ga alkhairi ya tausaya mu da yi musu hakan kuma Allah ya sa mu ma mu dace da alkhairi sharri kuma Allah ka tunkudar da su gare shi ka tuna shi da aikata shi kuma Allah ya mana haka albarka annabi Allah ya mana gafara Allah ya kiyaye mu da imani da mutuncin mu albarka annabi ayyan mu da malumin shekhana mu duka Allah ya saka masa alkhairi Allah ya musu gafara Allahumma salli ala sayyidina al fatih ma aqulik الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم